wannan tambaya ce aka aiko guda biyu ne duk akan harkar cryptocurrency ne, yake cewa malam da Allah ina da tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, akwai wata harka da ake ta cryptocurrency, harkar digital currency, kamar misali akwai wani application na Binance ne wannan to ba Bitcoin yace ba, Binance ko Binance, za ka yi download Binance shi yana daga cikin cryptocurrency din kenan, o sunan application din ne. To application din Binance za ka yi download, ka shigar da bayananka har da BVN wajen yin rijista. Dandali ne na siye da sayarwa. Za ka saka kuɗi a ciki a matsayin jari, za ka dinga sayan coins yayin da ya faɗi, kai kuma za ka siyar yayin da ya tashi. Za ka iya saya $10, kai kuma ka siyar $20. Amma fa malam duk kana wannan ne baka san da wa kake ba. In ka gama kuma za ka iya turo kuɗinka da ribarka cikin account ɗinka ka cire. To malam yaya matsayin wannan harkar a musulunci? Idan ta halatta, ta yaya mutum zai kiyaye riba a cikinta? To shi bitcoin malamai har yanzu suna ta baba akan ya kamata su ɗauke shi a matsayin kuɗi ko kar su ɗauke shi a matsayin kuɗi. Babu wata hujja da ta nuna cewar ba za a bashi matsayin kuɗi ba idan ya riga ya samu karbuwa, ana ta'amuli da shi tsakanin wato mutane masu yawa. Kamar shi bitcoin, yadda ya zamanto akwai manya-manyan kamfaninnuka na duniya da suke amfani da shi, akwai manya-manyan 'yan kasuwa da suke amfani da shi. Bambancin kawai shine cewar akwai kasashe da ba su yadda da shi ba. To rashin yaddar ƙasa da shi, wannan ba zai mayar da shi ya zamanto cewar ba kuɗi ba. Domin kamar shi kuɗi abu ne da ya samu wato yarda ta mutane. Imam Malik yana cewa da mutane za su yanyanka fatar shanu su mayar da shi kuɗi a tsakaninsu, to da sai in ce kada su riba a kai. Ba zan yarje musu su yi riba, zan ƙi musu yin riba a kanta, wato ta zama kuɗi. To kuma wannan ma'ana shine malaman tattalin arziki ma suka ɗauka kan cewa shi kuɗi istilahi ne. Domin hatta wannan takarda da muke amfani da ita ai ba ta da kima ta kan kanta. Kimarta akan karfin hukuma ne da ta bata cewar ta aminta akan yana da kima kaza. Da ne ake cewa kuɗin takarda a maimakon zinare ne da babban banki yake rike da shi. Da asalin yadda aka samu kudin takarda kenan, shaida ce ta cewa wannan takardar tana maimakon zinare nauyi kaza. Amma daga baya, lokacin shekara 1974, lokacin Richard Nixon yana shugaban kasan America, ya raba dalar America daga gold standard. Da idan mutane suka tara dala ta America za su iya karban gwal daga America. Ya ce babu wannan, saboda haka aka yanke alakar kudin takarda da abin da take a matsayinsa na zinare ko azurfa ko makamancin wannan. Ya zamanto tattalin arzikin ƙasa shine yake tabbatar da kimar abin da wannan takardar take misaltawa. To amma ba sharaɗi bane kan cewa sai wannan kuɗi. Wannan sai kuma yanzu aka zo aka samu mutane waɗanda suka ƙirƙiri kuɗi ta hanyar da babu wanda yake da iko a kansa. Wani banki ko wata hukuma ba ta da iko a kansa. Kowa zai iya yin abin da zai sanya shi ya mallaki wannan kuɗin. Wato kamar yadda ma'adanai zaka je ka yi ƙoƙari ka samu ma'adani. Idan ka samu, wannan shine maimakon wahalar da ka sha. To su ma haka ake yin ƙoƙari a sami ƙimar wannan kuɗin, abin da suke kira mining. Idan ka je ta tsarin abinsu program ɗinsu na kwamfuta, za ka iya samun wannan kuɗin. To kai ba muna magana yadda za ka samu kuɗin ba ne a asali, a'a
kudin suna nan sun zamanto ana mubadala da su, ana cinikinsu. Saboda haka idan yayin da suka in an yadda da hukuncinsu a matsayin kudi, wanda ni shine matsayina, domin hujjar su akwai malamai kamar malamin mu Sheikh Muhiddin Al-Qurradaghi da yake ganin cewa tunda babu izinin hukuma ba za a ɗauke su a matsayin kuɗi ba. To izinin hukuma ba sharaɗi ne a cikin kuɗi ba, kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, abin da yake tabbatar da abu ya zamanto kuɗi, ya zamanto yana da amincin mutane, ya zamanto kuma kan cewar ana iya mubadala da shi, ana iya a saye da sayarwa da shi. Na uku kuma ya zamanto yana iya rike kima. Me iya rike kima? Mutum ya yadda ya bayar da gidansa ya karbe shi. Idan ka san ba zai iya rike maka kima ba za ka ba da gidanka ba a biya ka. To in ya samu wannan a cikin zukatan mutane, wannan ya zamanto kuɗi, ba sai da izinin hukuma ba. To tunda ku ya zamanto kuɗi, dole zai ɗauki hukuncin kuɗi. Cinikin kuɗi dole ya zamanto yadan biyad. Saboda haka idan ka shiga kana yi, ba sharaɗi bane sai ka san wanda ke mu'amala da shi. Ba sharaɗi bane sai ka san wanda kake mu'amala tare da shi. Idan dai wanda yake za ka yi mu'amala tare da shi ka san cewar wato ya mallaki wannan kuɗin, saboda haka ka sayar masa ya baka a wannan lokacin, ba da jinkiri ba. Ba ka ce kana tunanin ai ƙarshen a farkon shekara kuɗin zai tashi ba, sai ka ce to na saya amma ba zan karɓa ba sai ƙarshen shekara. To in kai wannan an samu riban nasa. Haka zalika kuma ba za ka yi shi wannan app ɗin da za ka yi, ba za ka yi margin ba za ka yi margin trading ba. Kamar alal misali kana da kuɗinka dala 10, a ce to ka iya cinikin har dala 100, amma an kai cinikin dala 100 abinda duk aka samu ga abinda za ka rinka bani, amma in kai asara daga cikin dala 10 nan taka za a ɗauka, dala 100 na tana nan, sauran dala 90 da na ƙara maka ba za ta tabu ba. Wannan margin trading in leverage, wannan riba ne da ake bayarwa. So idan kamar inda yake a forex, inda muka sha bayani a nan cewar cinikin kuɗi na kuɗin waje, idan za ka yi yadan biyar kuma zai zamanto babu wannan margin ɗin, wato leverage, ya halatta. To sai tambaya ta biyu ya ce ita dai wannan harka ta digital currency, akwai wani kamfani da ya fito CDMX daga USA, shi ma yana sai da coins yanzu akan naira 35,000, duk guda miliyan ɗaya. Malam bai kai fucika ba, amma ana sa ran nan da shekara 1 ko sama da haka zai kai darajar dala 1 daidai da naira 480. Wannan shekaramin lissafi zai kuma iya wuce haka. To fa malam, idan haka ta tabbata, naira 35,000 za ta jawo naira miliyan 480. Za kuma su iya fin haka. To kun ji, za kuma su iya fin haka ko su gaza haka. Idan haka ta faru, malam, me halaccin kuɗin nan? Dan an yi haka ta faru a bitcoin. Ina fatan malam zai taimaka min da amsoshi. Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya. To wato kun ga da haka ne ake wannan kasada ce. Kasada ce, amma ba gharar bane. In dai ka saya ka karba, abinda ba shi da kima, amma abinda kimarsa ba ta takara ta karya ba, saboda kana kaunar cewa kimar za ta tashi, ka saya, babu abinda zai hana irin wannan ciniki. Ka saya kai kasada, in ta tashi kai riba, in ta faɗi ka faɗi. Dama shine kasuwanci. In dai ka saye shi ya zamanto yadan biyad, in yadan biyad ba ka saya bane akan cewar to na siye shi da farashin yanzu, amma ba zan karba ba sai bayan shekara 1. In bayan shekara 1 ta yi, naga yayi sama, in ce to a bani kayana don dama na riga na siya. In naga yayi kasa, in ce ban karba ba, na fasa. To wannan ba zai yiwu ba. Dole ka karba yanzu. Wannan ciniki ne wanda yake a zahirin banga wani abin da yake ya haramta shi ba, inda ya cika sauran sharaɗai. Abin da yake na illa a cikin bitcoin din nan shine na wani wanda ya rinka karɓan kudaden mutane, cewar ga abin da zai rinka basu yana kasuwanci a bitcoin, wai wani ink station. Ink station, Ink Nation ko?
Inks Nation. An kama shi dama dan damfara ne shi, abin nasa ma har da wani addini a ciki, akwai bautar wani Allah, akwai bautar shedan a ciki. To yawanci mutane suna yin irin waɗanda za su zo su ce muku kawo kuɗinku duk wata za a rinka baka wani abu. Koyaushe mutum yana tunanin duk wani abu wanda ka ji an ce duk wata ga abin da za a rinka baka, an karɓa ahayar kuɗinka, to ka sani shigo ba zurfi ne. Bayan lokaci kaɗan za a ga ya tafi. Haka aka yi Galaxy, haka aka yi ya suna MGB Global, ga sunan duk an zo an yi irinsu, saboda haka a kula. Na'am, menene tambayar ka? Na'am, aka yi me? aka tuce shi kudin da suka tafi shi kenan hanyar. A dama shi akwai kasada, akwai lokacin da bitcoin ya rinka tashi, akwai mutane da suka yi kudi na fitar hankali, da kuma ya tashi ya karye, akwai mutane da suka karye. Saboda haka kasada ce, kuma shi yasa idan mutum zai shiga cikin irin waɗannan abubuwa da zimmar cewar zai yi ne don ya rinka canka kacici abu da ake ce ma speculation, ta wannan bai halatta ba, domin nau'i ne na garra. Na'am, wanda za su baka kudin, ban gane wanda za su baka kudi a kyauta ba. Akwai destination din da ya shigo yanzu wanda za ka yi rijista wanda duk wata za a turo ma, amma ba ɗaukar kudin za ka yi, sai dai kawai a kasuwar hada-hadar za su da turo ma sai ka sai abu a cikin kasuwar hada-hadar. Duk waɗannan ba su da, duk abinda za a kudi za a rinka turo maka kudi a bisa me to. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, yan uwanmu masu larura muna roƙonka Allah ka yaye musu. Yan uwanmu wanda suke larura, akwai yan uwanmu wanda ya gamu da larurar COVID-19, muna roƙon Allah ka yaye masa, Allah ka inganta masa lafiyarsa, Allah ka gaggauta masa waraka, Allah ka amintar da shi. Da haka akwai kuma wanda yake fama da ciwon zuciya, dan uwanmu Muhammad Babangida Adam, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka bashi waraka, Allah ka inganta masa lafiyarsa, Allah ka gaggauta masa waraka. Abinda za a yi masa na aiki a zuciya muna roƙonka Allah ka kawo masa shi da sauki, Allah kuma ka sa a yi shi cikin nasara. Haka zalika akwai wani dan uwan Alhaji Bello ya tafi taki neman magani, shi ma muna roƙonka ya Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi dacewa da waraka. Akwai dan uwanmu shi ma da yake fama da larura a wuri wanda yake shi kadai, muna roƙonka Allah ka kasance tare da shi, Allah ka yaye masa larurarsa, Allah ka amintar da shi, Allah ka kwantar da hankalinsa, Allah ka yaye masa dukkan abinki. Ya Allah, muna roƙonka dan uwanmu Alhaji Mustafa wanda Allah ya masa rasuwa yau da rana, Allah ka gafarta masa, Allah ka karbi kyawawan ayyukansa, Allah ka yafe masa zunubansa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka kasance tare da shi a cikin kabarinsa, Allah ka karbi ayyukansa nagari, Allah ka yafe masa kurakuransa. Waɗanda suka nemi addu'a, akwai waɗanda suke sha'anin harkar kasuwanci suke neman dacewa akan abin da za su shiga na kasuwanci, Allah ka ba su dacewa. Akwai wanda aka yi musu haihuwa, muna roƙon Allah ka sanya albarka a abin da aka azurta su da shi. Akwai masu neman akwai wanda suka yi aure suna neman addu'a, Allah ka ba su taufiki ya auren su, Allah ka haɗa su cikin alkhairi, Allah ka haɗa zukatan su cikin alkhairi. Allah, yan uwa waɗanda suka taimaka da abubuwan da aka yi domin samun ɗaukan matakai na rigakafi akan sha'anin wannan cuta ta corona, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka karba abin da suka yi, Allah ka gani kai ne shaida abubuwan da suka yi gashi nan mun so mu tabbakawa, Allah ka karba daga gare su, Allah ka sanya shi ya zamanto guzuri a gare su a cikin aljanna, Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar yayewar kuncin kabari a gare su, Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar samun hasken kabari a gare su. Allah, muna roƙon ka karbi dukkan ayyukanmu, Allah ka sanya albarka a rayuwarmu, Allah ka jibince mu, Allah ka sanya mu a cikin
salihan bayinka. Allah ka karbi ayyukanmu, ka sanya mu a cikin jagorori ga masu tsoron Allah. Allah ka yalwata mana arzikinmu. Allah ka yaye wannan tsanani da ake ciki a cikin kasarmu. Allah ka yaye mana wannan cuta ta corona. Allah ka ɗauke ta daga kasashenmu da sauran kasashen duniya baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka amintar da mu. Allah abin da yake damun mu a wannan ƙasa na rashin tsaro, Allah ka yaye mana shi. Wanda suka ɗauki makami suke yin barazana ga mutane, su garkuwa da mutane, Allah ka mana maganin su. Allah ka karya karfin su. Allah ka dakusar da kaifin su. Allah ka iyakance adadin su. Allah ka sallada bayinka a kansu. Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka saukar da tsananinka wanda kake saukar da shi ga mujirman bayi, ya qawi ya aziz. Allah ka ije mana sharrun su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أنا مسلم وبعلم